ai kai dai mutune na ina baka labari. Allah ruwan nan na sun kai ruwa, kaga yadda ruwan suke gudu kuwa. Wallahi da aka ɗauke ruwan da na fita waje sai da na ji mamaki, amma ka san wai duk da haka sai da muka je wurin ƙwallo. A gaskiya ruwan nan na ɗazu ruwa sun kai ruwa, amma ɗan tambaye ka mana, shin wai nan kuka tashi bal ɗin da kuka buga ɗazu? Mutune na kada ka so ka ga yadda muka buga bal da su, wallahi dukkan su manya ne ina gama. Ka ce manya ne kenan? Gaskiya gun shafa ma. To wai nan kuka tashi bal ɗin ne? Ka bari kawai abokina, ina gaya ma har da gemu ne da su, wallahi gemu ina gaya ma mun shafa ma. Gemu ba to, amma wai nan kuka tashi bal ɗin ne? Kai duka cewa fa akai suna da aure, duka aure ne da su ba. Kai ba shi na tambaye ka ba, na ce ma nawa kuka tashi bal ɗin ne, nawa kuka ci ko nawa aka ci ku? Kai har da 'ya'ya gare su ba. Kai na gaya ma ba wannan na tambaye ka ba, nawa kuka ci ko nawa aka ci ku, shi na tambaye ka. Kai wasu ci mu da yawa, cibiyar ɗaya na sun kai mana.